Muhimmancin tsara rayuwa da kuma kasuwancinka. Wannan gaba yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi. Tsara rayuwanka da kuma tsara kasuwancinka yana tsare maka kimanka ne, yana tsare maka mutuncinka ne. So da yawa mutane sun gaza ganewa, amma tsari a cikin harƙalla na kasuwanci shine ginshiƙin kasuwanci, shine abin da yakan riƙe kasuwancinka musamman a wannan zamani da ya zamana muna yin kasuwanci ne ta kafafen sada zumunta ko kuma in ce ta salo na kasuwanci irin na zamani wato digital marketing. So idan ka kasance kana da tsari to zai wahala ka ga an cuce ka, kuma zai wahala ka ga ka cuci wani in dai ba wai da gayya ne dama ka tsara za ka yi cutan ba. Kamar yanzu misali, wannan abin da ya faru taƙaddama da ya faru tsakanin ɗan Bello da wani kamfani na masu yin delivery, abin da ya jawo aka samu cece-kuce mai ƙarfi shine rashin tsari. Da fatan baka kawai suka yi magana. Su kamfani ga su sun yi structuring kamfani komi a ido lafiya lau babban kamfani, amma kuma ba su iya hulɗa na kasuwanci ba. Saboda me? Sun shiga kasuwanci da wani amma da ka suka shiga, babu rubutu, babu tsari, ba su san manufansu ba, hatta farashin nasu ma ba su da standard farashi. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo musu babban matsala. So in dai har kana so ka samu ci gaba a rayuwanka, to ya kamata ka zama kana da tsari. In har kana so ka samu ci gaba a business ɗinka, to ya kamata ka zama kana da tsari. Wannan shine shawarata ta yau. Ka sani cewa aiki shine mafita ba yawan surutu ba. Na gode.